Hukumar makarantar koyon aikin lafiya da kimiyya da ke kofar ƙaura Katsina wato Kudams College of Health Sciences and Technology Katsina na sanar da jama'a musamman iyayen yara cewa sun bude shafin su na yanar gizo wato portal ga ɗaliban da ke buƙatar shiga kwalejin a zangon karatu na shekarar 2026 zuwa 2027 a ɓangaren kwasa-kwasan kiwon lafiya da suka hada da Community Health Extension Worker wato CHIW da ɓangaren Medical Lab Technician da ɓangaren Pharmacy Technician da Public Health Technician da ko ɓangaren Health Information Management. Ana buƙatar duk ɗalibin da ke sha'awar samun shiga gurbin karatu a waɗannan ɓangarori ya tabbatar yana da credit 5 a jarabawa ƙarshe ta secondary ko NAPTEP a darussan turanci da lissafi da biology da physics da kuma chemistry, ya kuma tabbatar yana da maki 140 a sakamakon jarabawa share fagen shiga manyan makarantu wato JAMB, kuma ya kasance kwalejin Kudams College of Health Sciences and Technology ita ce zaɓin shi na farko wato first choice. Ku sani shi wannan course na Pharmacy Technician ko ba jarabawa JAMB za a iya baka gurbin karatu akan shi a makarantar. Masu sha'awar shiga wannan kwaleji kofa a buɗe take, sai ku ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo kudam.edu.ng ko admission.kudam.edu.ng ko a je kai tsaye a bangaren ICT unit da ke harabar makarantar ta Kudams College of Sciences and Technology domin saye da kuma yin rijista akan kuɗi naira 6,000 kacal. Za mu kuma sanar da ɗalibai lokaci nan gaba da za a tantance su wato interview. Kudams College of Health Sciences and Technology na nan a kofar ƙaura gab da gadar ƙasa, suna kallon Jaiz Bank. Muna maraba da ku sai kun zo. Sanarwa daga hukumar makaranta.